Wani daga cikin abubuwa da yake kawo tarnaƙi a wurin isar da saƙo, adamu intibahi mustaqbalin risala ila muhtawayatiha, shine shi wanda ke so ki isar ma da saƙon ya gagara fahimtar abubuwan da suka kunsa saƙon ke kunsa. Kina faɗan magana ga inda kike yi, kin yi gabas, ita ta ina ta yamma. Hankalinta bai kai ta fahimci me abubuwan ba, me yake kawo wannan abubuwa, ko me za ki yi ta yadda saƙonki zai isa a dunkule kuma a cikin sauƙi kuma a fahimci me yake. Yanayinki, sifarki tana da matuƙar muhimmanci, masharki ya zamanto yana isar da saƙo. Idan kin zo kina son ki isar da saƙo, kin zama fuskanki a busan, kin ɓata rai, kin menene ake cewa, kin sha kunu ko kin ci kunu kin murtuke fuska kuma kina son a karɓi saƙonki, zai yiwu? Ko kuma kin zo a wani yanayi, yanzu misali kin shiga cikin mata da niƙabinki, wasu niƙabi a wurinsu tashi hankali ne ko? In kin shiga ga ki ga ita, ki ɗage niƙabin tsakaninki ne da ita, ta ga yanayin fuskarki, isar da saƙo kina murmushi, ta ga soyayya da ƙauna tun daga fuska, shimfiɗar fuska, abin da ake so in dai tsakaninki da ita ne to ki isar da sau. To, ƙara bayani. Kamar ni mace, kamar yadda ka faɗa za mu yi magana. Wata haka gama magana ba san wace ce. La'alla. Ni na riga na saba ba zan yi da niqab ba. Kuma ni ƴar uwarki mace kuma muna magana. Kuma kuna wuri killatacce. Muna wuri kuma to ni gaskiya tsakani da Allah ban cika amsan magana. Gaskiya ne. Kun ji maganar nake faɗa? Ku tsaya. Niqabi addini ne, yana da kyau. Abu ne wanda yake an kwaɗaitar kuma haka ya kamata. Saboda sutura. A tsakaninku mata, musamman kina isar da saƙo tsakaninku, kuma ba wani ajinabi a wurin, to mafi kyau ya zamanto kuna tare da juna, kuna kallon juna, kuna fahimtar juna. Yayin da ake ce akwai wani hijabi tsakaninku, to saƙo ba zai isa ba. Idan tsakaninki ne da namiji, wannan an riga an san wannan saƙo, an riga an san wannan yanayi. Na haka baya taɓa zaton wani abu banda haka daga wurinki. Amma ‘yar uwarki mace, musamman a wuri killatacce, kuma kin yarda da ki sa niqabi, wannan tsarin haka ya kamata a yi shi. Sautinki ya zamanto ya dace da abin da yake cikin zuciyarki. Bi ma'ana, kina so za ki faɗi abu na tausayi, sautinki ya zamanto yana da alaƙa da tausayi. Za ki faɗi abu mai ƙarfi, mai tsanani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan zai ainihin tada runduna ta yaƙi. Idan sa zai ja, zai ɗaga murya mai kauri. Don haka ke ma sautinki ya dace da abin da yake a cikin zuciyarki. Idan sauti ya canza, to saƙon ma zai canza. Zai canza. Ke kina nufin wani abu a zuciyarki, amma kuma sautinki yana sanar da wani abu daban. Ina fatan an gane. Wallahi ni ba haka nake nufi ba, to kuma amma haka kika faɗa. Ko tsakaninki ne da 'ya'yanki ko da mijinki, ya kamata abin da yake faɗa sautinki ya dace da ainihin abin da yake cikin zuciya, saboda saƙo ya isa daidai. Yana da matuƙar muhimmanci. Litakun harakatiki wa ta'abiratiki muttasiqa ma'a kalimatik, saboda saƙo ya isa daidai. Kun ga yadda na ce ya isa me?
ya dace da ya isa daidai to ya kamata kalmomi da yanayin fuskarki da hannayenki da kike motsi da su duk hanyoyi ne na isar da saƙo ya zamanto suna tafiya daidai. Kada hannu ya riga baki ko kuma kin gama sannan fuska ta nuna, yana da kyau su tafi a daidai, kowanne yana tafiya daidai. Wannan kuwa yau da gobe kina training zaki saba insha Allah ta'ala. Ki faɗi me ke nufi, kin faɗi kalma, kin yi magana, an ce kaza ki a'a tsaya, ba haka nake nufi ba, ni ga manufata. Kada ki shiru, kai tun kafin ma ki faɗa ki ni abin da nake so kaza ne, don haka kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, in an yi kaza za a yi kaza. Ya zamanto manufarki ta fito. In kika fahimci ba a fahimta ba, fito ƙararra ki faɗi me kike so, me manufarki a maganar nan. Rashin bayyana manufa a cikin magana, kawai ki taƙaita da kalmomi, lafuzza, to za a fassara ki ba daidai ba. Ki nisanci yawan muƙaddima da kin fara, ai ka sani, ai kun san sai kaza da kaza da kaza, to tun daga wurin ce anya wannan baiwa Allah tana da gaskiya kuwa, anya abin da take son faɗan nan da gaskiya, tana ta kwana har yanzu ta ki miƙewa kan hanya. Muƙaddima mai tsawo ba ta da amfani. A taƙaita ta a dunƙule, a tattara ma'anoni da hikima a isar da saƙo. Inda ma la yakuffu al-akharina an muqata'atik, duk lokacin da kike magana aka ki bari ki magana, kina magana wannan na magana, kina magana wannan na shigowa, kina magana wannan, tawaqqaf fawran al-kalam, tsayar da maganar ki, ishuru. Ki me ba daidai bane tana magana kina magana, kuna ta, na taɓa jin wani lokaci wasu suna wai hira suke da daddare, wallahi na sauko na yi tsammanin faɗa ake yi, da na zo sai na zauna sai na rasa su kusan 5, ba zan iya kiyaye adadinsu ba, amma wallahi ba wanda baya magana a lokaci ɗaya, kuma Hausawa ne. To waye wa ke jin wani daga cikinsu? Dukkan su magana suke yi. Ina ganin ko a cikin mata ma akwai ana haka ko? To mafi kyau in ana da'awa yayin da ke magana aka ki tsaya a saurara, to ki yanke, ki saurara. Ok, to shikenan, idan kin gama ina so zan yi magana, amma ina so da Allah in zan yi magana ki yi haƙuri ki saurare ni, ku sanya wannan sharaɗi na cewa kowa ya saurari wani. Wannan ma yana da alaƙa da abin da ya wuce, rashin kyakkyawar fahimta na manufar saƙo. Manufar saƙonki ya zamanto bai isa ba, tasawwurul ghaya qabla an tuhaddid wasila. Kullun ki san meye manufarki, me kike so ki cimma kafin ki iyakance wace hanyar zan bi domin isar da saƙona. Meye manufa? Awwalan, objective ɗinki, aims ɗinki, me kike so? Kamar yadda na ce, shin so kike yi ki gyara mata rukunin addinin ta gaba ɗaya, ko kuma tajwidi kawai kike son ki koya mata? Ina fatan an gane. To in kika san menene kike so ki cimma, to hanyar da zaki bi za ta zo miki cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Kullun ma'alumarki ta zamanto a ciki, bi ma'ana bayaninki da zaki ya zamanto maganar ta cika, kad ki yi magana a rabi ki bata rabi, ki kunshe rabi, to rabi kika bata, ba dole bane ta hango sauran rabin, ki bata shi cikakke. Kada ki taɓa yin ƙarya mai da'awa, ko da kuwa an ƙure ki, kar ki ƙarya, ki ce ban sani ba, kar ki ƙarya. In kika ƙarya ɗaya, kina buƙatar ƙarya 10 don ki kare ta.
duk lokacin da kike kuskure kike ƙarya ɗaya to in Allah da sai kin ƙara mata wasu ƙarairayi daban-daban don ki kare ta zauna ka asiri ya tonu. Kin fahimta? Sai kin yi ta mata ƙarya, ki kare ta nan, ki kare wata ƙarya nan, ki kare. Idan ƙaryar ta zauna kuma ƙarshen ta ɓare. Kun wadihan, ai ba ƙaryar da ba a kare ta da ƙarya. Inda za ki ƙarya to sai kin mata ƙari. Ki zamanto a fili, kar ki zamanto mai kwana-kwana, mai nuku-nuku, mai ɓoye abubuwa, a'a. Zama sariha. Liyakun kalamiki mu'assira. Kada ki yi amfani kawai da doron nassi da hankali kawai ke ga ki abin nan, a'a. Yi amfani da wani abu, musamman ku mata, da zai sa mutum ya tasirantu. Kina son ki koya mata Fatiha, kin san cewa sallah wanda ita ce addini, ita ce rukuni na biyu, ita ce wadda idan babu ta to sauran ayyuka ma ba su. Abubuwa masu tasiri kin kimsa mata, yayi shiga zuciya, sannan ki kawo hujjoji, kalmomin ki su zamanto masu tasiri, zuciya suke nufa kai tsaye. Ki yadda da cewa ke ma kina da rauni a yayin da kuke tattauna da wani. La tufassir sukut bi ghairi ma'anahu, kada ki fassara shirin mutum, kada ki fassara shi ba akan ma'anarsa ba. Ce ta yi shiru don haka kawai kaza ne, a'a. A yanke hukunci, muna yawan yanke wa junanmu hukunci, mu fassara zukatan wasu wanda yake ba daidai bane, duk yana kawo matsala na abubuwa. Tambaya, haka yake nufi? Kin yi shiru? A'a, da Allah ina son ji ra'ayinki akan wannan magana da na faɗa. Me kike gani? Me kike so ki faɗa? Kar ki damu, faɗi kawai, ban da damuwa a cikin maganar zaki faɗa. Fassiril majhul bil ma'lum. Abin da baki sani ba, abin da ya bayyana, ki fassara shi da abin da yake a fili, a zahiri. Kada ki kai ki fassara mutum da abin da yake na zuciyarsa. Ki yadda da zahiri, ki amince da shi, ki amfani da shi. Irfil mawadi allati laysa min almunasib isaratiha. Akwai abubuwan da bai dace ki fito da su ba. Akwai magana da bai dace ki faɗe ta ba. Kin gane? To yi haƙuri, kar ki faɗe ta. Ba sai kin fitar da ita ba. Duk abin da kika san cewa in kika faɗe ta zai iya zamantowa da damuwa, to yi haƙuri, kar ki faɗa. Zuwa.